akwai saɓani kan yaushe ne lokacin da ake karɓar addu'a ranar juma'a. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ta sa'a a cikin ranar juma'a wadda duk abin da mutum ya roƙa Allah yana bashi. To waɗansu malamai sun ce wannan sa'ar ita ce lokacin da liman ya gama huɗuba ta farko kafin ya tashi ta biyu. Waɗansu kuma suka ce bayan sallar la'asar ne. To wanda suka ce bayan sallar la'asar sun fi yin daidai. Don haka da yamma da marece tsakanin la'asar zuwa mangariba wannan lokacin yamma, to in ka samu lokaci ka zo ka zauna a nitse ka yi karatun alkur'ani, ka karanta suratul kahf, ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi istighfari, ka yi addu'o'i, ka ware lokaci ka yi addu'o'i, ka roƙi bukatunka, sai ka ga karɓuwa a wurin Allah insha Allah. Ina yawan faɗa daga cikin bayan Allah da yawa wallahi waɗanda wani abin da Allah ya ce zai ba su ya ajiye sai riƙe sai ce zo ka roƙa in baka, sai ajiye yana ta jiran ka zo ka roƙa har abin yayi ta lapsin, kana ta tsofa ka je kana ta wahala kai ta kwale kai ta roƙon wani kai ta rubuta kana ta application, sai Allah ya ce zo ka roƙa in baka kuma kana shiru. Zo ka tambaya in baka. Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.